Rida ya rida Arewa Record. Babul ijaba salamu ala aliyar rida Babul ijaba salamu ala aliyar rida Babul ijaba salamu ala aliyar rida Farko da sunanka Allah zana fara Ya al'azizu tabara da ɗan basira waƙar Ali Arrida yau zana rera ka tsare ni hassada rabbi da ɗan dabara ka tsare ni shari na shedan dan imamu rida babul ijaba salamu ala aliyur rida Allah salatin ka kai daɗin daɗawa kai wa biyayye gurin kowa da kowa shine habibinka shugaban annabawa darajarsa akai mutum da mala'ikawa Allah ka yi mai salati wanda ba addadi sanyo da alibaitinsa da suna kama tushensu Ali da Fatima ma'asuma da Hassan Husaini ‘ya'ya na su masu girma duk wanda ke son su baya yin nadama alim ma'aiki na ke so dole in jaddada babul ijaba salamu ala aliyur rida na miƙa gaisuwa ta ga Imam Kumaini Sayyid Ali kamna inur zamani da mujaddadi bin godiya Usmani su ne abin rikona a cikin zamani su ne suke nuna tsantsar san imamu rida tilas na gaishe da zakzaki mai gidana mai da'awar haɗin kai ne murshidina burinsa mu haɗe kanmu mu so juna Sharafuddin angogun ummazina alzakzaki marikin cutar Ali Arrida babul ijaba salamu ala aliyur rida assalamun alaika babul ijaba nai sallama gunka gwarzan masu haiba jika gurin Ali daga Abu Dalib jikan ma'aiki muku muka yi wa hubbu na takwas cikin imamai maula Ali Arrida manzo ya ce kalifofi 12 ne sannan ya ce duka alil baiti su ne na farko Ali dan Abu Dalib shi ne ‘ya'yansu da Fatima Zara'u su ne wato Hassan Hussein kakannin imamu rida babul ijaba salamu ala aliyur rida salamu ala aliyur rida Ali Zainul Abidin na 4 ne sannan Muhammad Bakir na 5 ne da Imamu Jafar Sadiq na 6 ne da Imamu Musa Al-Kazim na 7 ne na 8 nake wawake Maula Ali Arrida babul ijaba salamu ala aliyur rida Imamu Muhammad Jawanne da ɗansa Ali ya hadi na 10 shine da Imam Hassan Askari na 11 ne na 12 ko Muhammad Mahadi ne Mahadi muke jira jika kun Imamu rida wannan su ne kalifofin nabi
su ne ya ce mu bikar mu tsaya bilayi, su ne kaɗai za mu bi su mu dinga koyi, sakalai ne su ne da ƙur'ani ya yi bayani, a faɗar ma'aikinmu kakakun aliyun rida. Babul ijaba salamu ala aliyun rida. An haifi an rida ranar 11 ne, a wata na Zulqa'ada wannan hakan ne. An haifo imam ne a garin Madina, Abbansa Musa Kazim ya yi murna da zuwan magajinsa Maulana Ali Ar-Rida. Sunan mahaifiyarsa ita ce Najma, Allahu ya azurta su da karama, domin kwata haifi jikan ma'asuma, sannan imami cikin jerin a'imma, kuma ma'asumi dan ma'asumi Ar-Rida. Babul ijaba salamu ala aliyun rida. Shine ake kiransa babul ijaba, in kai tawassul du'a'i za a karba, komai kake so ka zo babul ijaba, in kai du'a'i a take za a karba, mai neman biyan bukatu yi tawassuli da rida. Duk wanda ke da cuta na sanya warke, inda ya je kabari na rida a take, in yai du'a'i a nan gunza ya warke, gurgu da ya je a take nan ya miƙe, makaho idansa ya buɗe a gaban sarida. Babul ijaba salamu ala aliyun rida. Muhammad El Sa'id nan ne zana huta, dan hajiya baitukan ni na rubuta, Allahu rabbana sanya mu rabauta, sanya in zamce makogun ɗagabinta, wato imam mahadi ɗagun imam Ar-Rida. Babul ijaba salamu ala aliyun rida. Babul ijaba salamu ala aliyun rida. Babul ijaba salamu ala aliyun rida. Dan Hajiya Mai Waka